It flames on the beat. Yeah, this is M Sani Madawa. Yeah, baby girl. So halitta ne na yarda da wannan zance dangana ke na damuna. Wayo ƙaunar ki tana ruhina. Duka 'yan mata su ja da baya ni ga zaɓina. Ya ki zo zauna riƙayya ke ce wadda nake so. Bani sauyawa ke ce zan kai gummomina. Dadi sun ce mun da ni da kewai mun dacewa. Cikal burina aure da ke ayyo daurawa. Naki ne saniyar riƙayya sani a rai na zaune. Ban san ki guje mini kin bar ni tabbas zan lalace. Mai rukayya ina san ki. Mai rukayya ke ce farin cikin raina. Da ni da ke ce ba mu rabewa, har cikin barci na nakan ganin ki kina wulgawa. Ko agun aiki na ganki tabbas sai na zaune. Menene wannan rukayya shin ko soyayya ce? In soyayya ce rukayya taki tana damuna. To ki so ni na huta farar diya alkyabban mata. Shi so dace ne sani kai ni nai dacewa. Kin ji autar mata mai kyan halaye, wace ba ta bulaye, mai komai waye. Karki bi su kawaye masu samu hawaye. Wai na kikitawa rukayya sani kin shiga raina. Assalamu alaiki rukayya yau ni nai waƙar ki. Dan soyayya ne ki yarda ni ne mai kishinki. Inda ya riga ki rukayya samni ban kula kowa. Ta so tattaka rukayya shauƙin soyayya ne. Sani na yi waƙar rukayya kauna na suka na. Ni ne mai sanki ki tausaya ki ceton raina. Sanki ya kama ni ya mamaye dukkan sashe na. Zo ta hubbi na, zo ki alkinta ni. Sha zaman ki huta masoyiya ni ba ni barin ki. Wayo baby na shiga lambun kauna. Shauki ke ɗiba na, I love you baby na. My sweet ki ji ni da jinin ki nake motsawa. Ko na ce muki je tem da Hausa ni ko ina san ki. Ina san ki, ina san ki, rukayya ina san ki. This is M Sani, yeah.